الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. muna ci gaba da karatu a littafin Ibn Ashir ƙarƙashin Zuhra Educational Foundation. Wannan shine darasin mu na 64. Sunana Ahmad Ibrahim Ahmad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabul Hajj. الحج فرض مرة في العمر، أركانه إن تركت لم تجبر. الإحرام والسعي وقوف عرفة ليلة الأضحى والطواف ردفة. والواجبات غير الأركان بدم قد جبرت منها طواف من قدم. ووصله بالسعي مشي فيهما وركعة الطواف إن تحتم. نزول مزدلف في رجوعنا مبيت ليلات 3 بمنى. الحمد لله. mala ya shiga aikin hajji ya ce alhajju fardun marratan fil umri. Aikin hajji farilla ne amma marratan fil umri sau ɗaya a rayuwa. Arkanuhu, rukunnan aikin hajji, ginshiƙansa wanda in turikat in aka bar su lam tujbari ba za su gyaru ba. Ba za a iya gyara su ta hanyar ba da jini ba. Ba za a iya yin hadaya a ce an yi hadaya a madadinsu ba. In aka rasa dukansu ko wasu daga cikinsu, to babu aikin hajji. Na farko al-ihramu, akwai harama, ɗaukan harama na niyyar ibadar da za ka yi, ifradi ne ko tamattu'i ko kirani. Wasa'yu, sai kuma sa'ayi tsakanin safa da marwa, zuwa da dawowa da ake so 7 tsakanin safa da marwa. Wuqufu arafa, sai kuma tsayuwar arfa, lailatal adha, daren suka, wato daren babban sallah kenan, 9 ga wata da daddare, wanda shine daren 10 ga wata. Wattawafu radifa, da kuma ɗawafi da radifa yake biye da tsayuwan, wato ɗawaful ifada kenan dai shine ake yi bayan tsayuwan arfa, wato sai ɗawaful ifada. Wal wajibatu, amma wajibai ghairul arkani wanda ba rukunai bane, su duk da wajibai ne amma ba su kai rukunai ba, to yace bidam qad jubirat, da za a bar su qad jubirat za a iya gyara su bidam da ba da jini sai a yi hadaya. Minha tawafu man qadim, daga ciki akwai ɗawafin wanda ya iso ya taho daga wani gari daban ba ɗan Makka ba kenan, shine ake kira tawaful qudumi, ɗawafin maraba. In mutum ya zo yana da yalwan lokaci sai ya ɗawaful qudumi. Wasluhu bis sa'i, sai kuma sadar da ɗawafin da sa'ayi. Shi ɗawaful qudumi da an yi shi ake yo sa'ayi bayan shi, to da za a samu rabewa gaba ɗaya bai yi ba ko kuma aka samu jinkiri mai yawa, to shi ma zai sa ya ba da jini. Mashiyun fihi ma, sai tafiya a ɗawafin da sa'ayi. Da zai hau abin hawa a lokacin ɗawafi da sa'ayi alhali shi ba mai lalura ba ne, to shi ma zai ba da jini. Wa raka'atat ɗawafi, da kuma raka'a 2 na bayan ɗawafi, in tahattama, in shi ɗawafin na dole ne, na wajibi ne, wato zai kasance ko dai ɗawaful ifada ko ɗawaful qudumi, dan su ne ɗawafi 2 na wajibi. To yin raka'a 2 bayan su, ko dai ɗawaful qudumi ko ɗawaful ifada, in bai yi ba shi ma zai ba da jini. Nuzulu muzdalifin fi ruju'ina, sai kuma sauka a muzdalifa lokacin ruju'ina, dawowanmu daga arfa a daren sukan da yake nan. Lokacin dawowanmu daga arfa wanda ya wuce bai sauka ba, shi ma zai ba da jini. Mabitu lailatin 3 bimina, sai kuma kwana darare 3 a Mina a lokacin da ake jifa, sai dai ga wanda ya ta'ajjili ya gaggawan bari kafin faduwar rana na yini na 2, ko dai mutum ya yi kwana 2 ko kuma in ya cika sa ya yi 3, amma matuƙar bai tsaya rana ta faɗi ba na yini na 2, don in ya tsaya dole ya yi kwana 3. To wanda ya bar kwana ko dai dukan dare ko mafi yawan dare daga cikin dararen nan, to shi ma zai ba da jini. Alhamdulillah.